ta mai magana ya mahaifinta ta yi kama da mahaifinta kuma ta gaji mahaifinta da mata na annabta da mata na annabta Fatima da ta yi ta Fatima karban asida ta roƙa a biya bukata ta roƙa a yayi matsala ta roƙa a ninkan sutura ta tare da duka yan fada ta masu sauraron asida ta ke ce sarauniyar mata ke ce jara kamar mata kai da faɗi mayar daraja mai santa ma ya samu daraja diginta wannan ya shiga danja ba shi da wucar da zai yi fadima da idanuna ta ga mala'ika har ta yi mai tambaya ne ya kawo ka ya bata amsa na Fatima ke kira mai girma na la wasila da fadila mijinta ba a ba sai na ba Allah bai yi tamkar ka ba bai yi wani da ya kai ka ba wasu da fasai dil abrari madahidin lishida'u masu bege ga alamu annabi sanka ne arziki mafi girma ganin taliki da mai akwai da mara mallaki duk wanda ya ƙi kashi ne da ki zai gamu da fushin Allah bari Wow.